Shekara ɗaya biyu uku har shida kun yau kuma zaman daram dam dam. Aure gidan haɗi, aure shi ke tsayar mutum daidai. Ba kwa kace na ce Zainab ke ce capacity daidai. Ke ce babar aji, ke ce babar ajin daidai. Na fi mijinki ne, kirke shi amana saman daram kamkam. Kar dai ki ɗau zuga, shi haƙƙin aure wurin miji ne dai. Ba wani saman miji, sai in wawa ne mara sanin aure. Shi ke da ƙaƙaba, burin sai rushe zaman gidan aure. Allah wadanka, Allah Allah wadanka, Allah wadanka mai burin raba aure wadanka. Sha kifin bakar miya, ila fita je gun mara sanin aure. Dam dam karam kara, na fi Zainab auren ku yayi karko. Fata nake muku auren ku ya daure capacity daidai. Bismillah Allah mai dubun ka iya baiwa. Bismillah Allah kai kake min ba kowa. Kada dan baiwa ka karan gwani ya Allah. Kada gani akan magauta suke yin kwalla. Auren ki da na fi walla babbar harka ce. Samun sa a rayuwa da kika yau bari ba ce. Ki rike ƴaƴansa du amana Zainawa. Allah shi ke da bawa kowa duka nasa. Gashi kun haifa da ke da shi sai san barka. Kun haifi iya Fatima, Fatima mai kyan suna. Kun haifi iya Fatima, Fatima babban suna. Allah shi iya wa rayuwar ki ta albarka. Da kwaran mama, mama, da kwaran mama mu muna gaishe ki. Allah ya saka ki aljanna fata mama uwar. Ina Musa, Musa agacen Musa. To ina Musa, Musa kuma kakan Musa. Kaka Musa, jika kuma shi ma Musa. Kyauta girma, matsayi sai kakai ne to. Gidan miji daɗi, aure gidan miji daɗi. Gidan miji daɗi, aure gidan miji daɗi. Gidan miji ya fiye amma ga wanda ke da sani. Ana ta yin aure wai Abdul Nazari yaushe zan aure. Allah shi ke da sani in ya zuko a yanzu aure. Ku bar zugar aure, masu yin zuga ku bar zuga kuma ma. Ku daina yi kuma ma, in ta juyo akan ku ne kuma. Komai sanin Allah ne in ne hakan ya so shi. Ina aboki na fi. Na ce wai ina aboki na fi. Kai sa'an girma gidan girma surukan girma. Kai kam matsayi girma da gani girma surukan girma. Su kam da gani na jiyo kuma tabbas ni ma shaida ne. Ni kam Allah ya tsare mana ku surukan girma.